Kismat Entertainment ga wurtaccen kamfani. Yarinyar nan Kausar na kasa gane inda ta dosa. Ko yaushe idan na je ni mata maganar soyayya ta, har ta tona ta irin wulaƙancin da take yi. Haba ƙawata, ke ma ki san cewa ina sa. Mata ɗan lallaɓawa ne. Wannan yarinyar mu bi ta a hankali. Insha Allah za ta samu soyayya. So gaskiya ne. Ka san su a bauɗe suke. A duk lokacin da ka ji su a hankali ta rikice ta dabarbarce. Dama nake neman ka. Ke ba na ga miki kirkira zuwa ƙofar gidan nan ba. Allah ki da a hankali zan sa kan gidan nan. Umma ta shiga tirka akan soyayyar da ke wahal da ita. Duba abin da take ta aikata. So gaskiya ne. Shiri ne mai dogon zango. Wannan me ake nufi a nan gurin? Ni na kasa fahimtar mu. A karanta mana. Ya kake dariya wai ni ba ban yi da ke tun da kake min dariya ya kake dariya. Ina yarinyar nan Kausar a gidan Alhaji Mudan Suru. Ita ce ta zo akan magana mu ga musu aiki na ƙarya. To shine kawai ni kuma na ce su faɗi sunan wanda za a saka na ga ta tsaya suna cewa ko ma dai wani suna ne dai na saka. Kawai ni kuma na ga kawai ya dace kawai na sa sunanka wallahi tallahi ka ga zuwanka da kai na kamar ka san cewa ina son yajiya Bari abban ke ne. Ba aure kike so ba? Ni kuwa zan ga abban ki maza ya aure da ki. Ba ki kike so za ki yi abban ki nan zuwa aiki. Ka kyale ta a bata wanda take so. Saboda gudun kan mu zo mu samu matsala. Yayi wallahi watakila duk wani maganganu da za ta gaya miki iyaka son ra'ayin ta yadda ba za ta gaya ba. Yaron nan yana son ta. Kausar tun ranar da na fara gani zuciyata ta kamu da sani. Ni kake so? Kai kuka take ne. Kuka. Wannan ta ina so ka je gidan su Kausar. Same ta ka ba ta takardar nan hannu da hannu ka ce in ji kuma sannan ka faɗa mata ni na bar gare. to amma yayi ina za ka je na ga ka haɗa kaya a cikin gasan ina za ka je A'a. So gaskiya ne. Love is real. Shirin so gaskiya ne. Ya samu kyakkyawan shiryawa daga hazikin producer wato Kabir Kismat, ba da umarni accurate director Amar Amhot. Shirin so gaskiya ne zai rinka zuwan muku a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 daidai na dare. Za mu ɗora muku shine akan YouTube channel mai suna Kismat Hausa TV.